اللي كنت من الظالمين لا اله الا انت سبحانك اللي كنت من الظالمين لا اله الا انت سبحانك اللي كنت من من الظالمين لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين لا اله الا انت سبحانك jama'a mutanenmu wayanda suka fito da yanda ba su fito ba mu wakilci kowa dama ce ta samu dole sai mun fito mun jajirce mun ba da gudunmawar mu a matsayin mu na matasa mu ne al'umma an kashe mana iyaye an kashe mana kanne an kashe mana yan uwa an kashe mana abokan arziki komai ya tsada rayuwa ta tsada zumunci babu sadarwa babu komai an tarar abinci ya yi wahala ina za mu je wanda mu farka mu neman wa kan yanci ba gudu yawa kike ka daga gudu mu yawa ba to yawa sai mai Tinubu, na ni da top, you are mama toto, you are mama toto. Tinubu, you don't hear me, Abi. Say Yahweh, Reni. Ah, you are mama. That's here for you. That's why in Nigeria. Tinubu ya ci amananmu. Gaskiya ne. Ya ci Yawwa, salamu alaikum wa rahmatullahi. A matsayina na cikakken ɗan ƙasa, ‘yan ƙasa, na fito kuma saurayi mai jini a jiki, na fito da ni da magoya baya ‘yan uwana wanda suke cikin halin haulayi. Mun fito domin mu nuna cewa abin da ake mana ba ma jin daɗi, saboda me abin da gwamnati take mana ba daidai bane ba. Al'ummatai da yawa suna cikin bakin ciki da kunci, mutane da yawa suna kwana su tashi su wuni ba kuɗin abinci, ba su ci ba ba su sha ba, yara da yawa wasu suna rasa rayukansu, wasu matan Allah ya kiyaye suna zuwa akan kuɗin abinci ma suna iya bada kansu saboda me saboda sun rasa kuɗin abincin da za su ci. Wannan abin da gwamnati take mana Allah ya sani ba ma jin daɗi, kuma mu da ruwarmu da ƙuri'unmu muka zo muka ɗora gwamnati saboda ta mana abin da muke so, amma kuma mun fuskanci abin da nake mana ba daidai bane. Shi yasa muka fito domin mu nemi haƙƙin mu kuma zo mu kare ƴancin mu, ba don kowa muke ba kayan kowa muka fito roka ba, mun fito ne mu nemi ƴancin mu. Abin da gwamnati take mana ba daidai bane ba, ya kamata ka gani ku gyara, ba wanda muka ga kawai kaya shine. Assalamu alaikum ya rabbi.
أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت لا إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yau ce rana ta farko ɗaya ga watan August da mu 'yan Najeriya muka fara gabatar da wannan zanga-zanga ta neman sauƙi wa rayuwarmu. Domin gwamnati ta agaza mana wajen janye tallafi da ta tallafuffuka da ta yi gaba ɗayan tallafuffukan nan da ta janye mana su muna da buƙatar cewar gwamnati ta dawo mana da su saboda rayuwa ana cikin tsanani al'ummar ƙasa suna cikin kunci na rayuwa da yunwa maza da mata yara da manya tsofaffi da yara kullum adadin mutanen da yunwa take karwa a cikin Najeriya gaskiya in aka sa ka idan yosu abin da kamar wahala ba zai ma kirgu ba ana ta magana 'yan kambun baka suna mana fata na tsiya da na rashin alheri cewar za mu je za a yi sace-sace za a yi rigima-rigima za a yi wane ne to Allah ya ba mu iko mun gabatar da ranar farko lami lafiya wanda kuma daga ita mu ba ma bukatar ma ba ma fatan cewar Allah isa mu kuma gabatar da wannan zanga-zanga Allah ya ba shugabannin nan lami ikon jin koken da muka fita muka yi musu a yau wannan rana ta 1 ga watan August Allah ka taimaki Najeriya Allah ka taimake mu Allah ka inganta rayuwar mu